so da su faɗa min makogaro na a bushe, karye wuyan su ko kafaɗar su ko kuma bugun fushin mai adashe. A'a a tausaya musu goga kada sai gudu da zafi a yashi. Shi wannan ya kwana tsallan kwano don annajin da shi ne a bushe. Shi wannan ya hau kujerar shokin ya ko hawa biyar ne a kunshe. Ana so su je su koka su ce an kama su an ki a yi musu kara. Yalla bai ni na yi sai ya fari na tuba babu laifi a kaina, amma shi wannan a ɗan razane shi zai gane babu kyau shugabarna. A laifin dukanmu ne mun kai shi ya za ka bar jidali a kaina. Dole ne a ɗan firgita ka sai kunnuwanka sun tada ƙura. Na ji an ce ka kafa a fadin garin nan mu ne sarakunan tsalle-tsalle. To yanzu za ku gane kuran ku za ku yi wata 7 nan a kulle. Yalla bai ni fa almajiri ne wannan shi ne gwanin tsalle-tsalle. Zan so ka bani dama don Allah in na zan dandake mara hakwara. Akwai hukuncin da zan yi, ko yanke gafinku ko hannuwanku ko kuma ku bi ni kamun barayi. Ogani a tausaya mu ranar talata ina da fefar da zan yi, amma shi wannan yaje babu komai ya ce yana da makau da bara. Ƙarya yake ba boka bane ni sharri yake yi min karka yarda. Gaskiya na ce zan faɗe ta shine ya saci boyin agwagwa. Yalla bai wallahi ni na yi wa kunya nake saman a daure. Babban mu ne ya zo nan garin yana can wurin bala mai turare. Yanzu da za ka taimaka min mu je mu gaishe shi ko da kai ne a tare. Masaukin da za mu je ma na kai shi an ce in je ni in sake shara. Hajiya taimaka ki dan lallabe shi na lura bai da sirji a keke. A'a horo nake bukatar ku sha shi sai ka faɗar ku takon a tsinke. Doron da za a munni don Allah kar da ya kai wuyar wanke-wanke. Mata na soja 'yan tausayi ne mun san akwai kawaici da kara.